To jama'a, kamar yadda muka sanar, tafiya tana daɗa tafiya, shirinmu yana ta daɗa yin nisa. Kamar yadda mai girma ciyaman na AKY Go Again Alhaji Tijjani Gandu ya sanar a taron da aka yi jiya cewa dukkanin wanda kuka ga mun yi posting ɗin shi, 'yan adaidaita sahu ne, 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan Pim, 'yan Twitter, 'yan Marshall, kowa zai amshi rigunan shi ta ƙarƙashin wannan wanda muka yi postin cewa kayan shi suna hannunsa. Insha Allahu za a yi taron gangami domin taro mai girma, shugabanmu, jagoranmu, babanmu, yayanmu, kakanmu, injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna don dawowa daga ƙasa mai tsarki daga babbar ibadar aikin hajji. Muna fatan za ku fito mazanku da matanku, kwai da kwarkwatanku, mutanen al'ummar jihar Kano, yaro da babba, domin mu haɗu a filin jirgi na tashin jirgin sama na Aminu Kano don taro mai girma gwamna. Ubangiji Allah ya kai mu lokacin, Allah ya dawo da shi lafiya tare da shi da tawagarsa. Amin, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ku sai dati makul ta manzan Allah.